shi yasa za ku ga a littattafan ahlus sunna za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini, hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha, kowa in muka kira sai mu ce me radiyallahu anhu, saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radwan. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. To su wane ne ibadihi alladhina istafa? Annabawa. Inna Allaha istafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka daukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles din su. Salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ali Yasin. Salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai bace. A masoyan shi'a saboda rudewa, Aisha Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa bane. To shi ko sahabi radiyallahu anhu Qur'ani yace. Haka Allah yace innal ladhina amanu laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Mu'minina anan su ake nufi sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu a nan za mu tsaya, in ka ga dama ka mutu, zuciyarka ta fashe kai ka jiyo, ka ce ba ma son su, abinda muke cewa kawo mana hujja. Yanzu dan Allah ina kiyayya ga ahlul baiti, ga hadisan su muna karantawa. Su ne ba za su iya karanta hadisin Abu Huraira ba, ba za su iya karanta na Aisha ba, kai bakin ciki ma ba zai bar su ba sai sun fito sun zage su. In banda hauka ka mai da addinin kai ya zama zagin wani, sai wai kana bauta Allah da zagin wani, zagi bauta ne. Ƙarya ne, ba inda Allah ya bautar da kai da ka zagi wani. Ka yi ta kanka, in laifi yayi kai yaiwa, sai ka bar shi da Allah da yawa, kai kuma ka yi ta kanka. Ko Fir'auna yau kasa a gaba kake zagi, a lahira sai Allah ya muku hisabi. Laifin da yayi Allah yawa kai yawa, kai zagin da kai masa ne, ina aka ce ka zage shi? Da haka wannan yana nuna maka zamiyar da suka samu a wannan fage na imani da sahabban annabi. Su zaɓi wanda suke so, su bar wanda ba sa so. Irin yadda Yahudawa suka zaɓi wanda suke so cikin annabawa suka bar wanda ba sa so, kuma Allah ya zarge su. Shi a wajen Allah, duk wanda ya yi imani da annabawa 99 ya kafirce wa ɗaya cikon na 100, da shi da wanda bai yi imani da annabawa ba duka ɗaya ne. Saboda shi Allah ba a raba masa kafa. Kamar Qur'ani ne mai sura 114 sai ka ce na yarda da sura 113. Ta cikon 14 ce ban yarda ba. Yanzu da kai da kafirin da yace bai yarda da Qur'ani duka ba duk ɗaya a wajen Allah. Shi Allah ba a raba masa kafa. Udkhulu fis silmi ka shiga duka ne ko ka fita duka, amma raba kafa ba a yi. Da haka dai gashi mun gama karanta hadisin sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, kuma baya da shi ga hadisin uwar mu'minai Aisha. Daman ita uwar mu'minai ce ba uwar fasikai ba. Wani yazo ya gaya mata yace ga wani can yana zagin ki, ke ba uwarsa bace? Tace ni ba uwarsa bace. Mutum ya zagi uwarsa ne?